Menene reconnaissance? Reconnaissance tana magana ne akan tattara bayanai. Kun fahimta, shine abu na farko da ya kamata ka fara kamar information gathering kenan. So a hacking wannan reconnaissance din tana magana ne akan tattaro bayanai kamar irin email, phone numbers, softwares da dai sauran abubuwa. Tana magana ne akan irin information gathering. Kun fahimta? Tattara bayanai hakan na target. So akwai active reconnaissance, akwai kuma passive reconnaissance. So active din shine yake magana akan scanning. Kun fahimta, kamar ka zo ka fara scanning din IP address directly. Kana irin neman bayanai, kana neman port din da take kunne, kana neman irin wani rauni haka a jikin kamfanin direct, kawai ka aiki da kwamfuta ka fara scanning din shi. Kun fahimta? So akwai kuma passive reconnaissance. Ita kuma passive din tana magana ne akan kamar ka fito waje kana tambayar mutane menene wa ya san wannan kamfanin, da Allah yake da bayani game da wannan kamfanin, ko ka tafi Google ka rinka searching game da kamfanin wa yake da shi, who is lookup, wa ya register din shi. Kun fahimta da sauransu. So bambancin active da kuma passive, ita active tana magana ne akan kamar attacking ne kai tsaye, kawai kamar ka rinka scanning din kamfani kai tsaye. Ita kuma passive tana magana ne akan fara tattara bayanan tukunna kafin ka je kai hacking din abu ko kai attacking din wani abu. So kada ku manta, passive tana magana ne akan kamar bincike ka gano wani abu haka. Kun fahimta? So ita kuma active tana magana ne akan using ɗin irin tools, kwamfutoci ko wani abu haka, ka yi ƙoƙarin gano wasu vulnerabilities kai tsaye kawai. Kun fahimta? Ba tare da wani irin ka je ka yi tambayi mutane ba ko kai wani abu haka. A'a, shi wannan kawai direct ne zaka zo kana testing ɗin security ɗin. Kana diba ka ga akwai port ɗin da take kunne, akwai wani rauni haka a jikin wannan kamfanin, ko dai wani abu haka. Okay, so Allah ya taimaka.